Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. Da barbela yayi tattabara, shi dai yake fi mulkin sa bai da abokin yin shawara. Allah da fannai wake ga dan ado bayero. Taka dai lafiya saraki mai kishin al'umma, Alhaji Amina Ado bayan rabbi ya kara ɗaukaka. Sarkin dawakin zakar gida ka zama to zulmi sha daka, hakimin dala alanta yawa dan ado bayero. Shiga annabi sayyidul wara, manzon da ya zo da sallah an gona Khadija uba ga Zahara. Ka hada da sahabi yaya da jikoki da gidan sanura, darajar su tsare ni ya buwayi kar da je na gangaro. Taka dai lafiya saraki mai kishin al'umma, Alhaji Amina Ado bayan rabbi ya kara ɗaukaka. Sarkin dawakin zakar gida ka zama to zulmi sha daka, hakimin dala alanta yawa dan ado bayero. Dama kun san dan saraki shi aka yi wa tambara, kwalliya ɗaki da gara ku kun san ba a yi wa bora. Ku buga mani tambaran mazaje ne gaba ba ni jinkira, sai ne waƙar saraki Aminu dan ado bayero. Taka dai lafiya saraki mai kishin al'umma, Alhaji Amina Ado bayan rabbi ya kara ɗaukaka. Sarkin dawakin zakar gida ka zama to zulmi sha daka, hakimin dala alanta yawa dan ado bayero. Taka dai lafiya sannu ka zamto turmi sha daka, gamji na tsakar gari kake dan ka jurewa sassaka. Bajimin namiji sayayye saraki ka ɗara hakimai duka, Alhaji Amina kai ne magajin ado bayero. Taka dai lafiya saraki mai kishin al'umma, Alhaji Amina Ado bayan rabbi ya kara ɗaukaka. Sarkin dawakin zakar gida ka zama to zulmi sha daka, hakimin dala alanta yawa dan ado bayero. Bidan zaki Amina Ado don kuwa kainuwa kake, kai ka zamto ruwa na kogi kullum kandama ake. Inuwa kake gummu bayi idan rana ta yi dole a fake, hakimin dala baka mugun